Wato a gajeren labari na yau, za ku ji labari ne dangane da wani masallaci da yake wata unguwa. Mutanen wannan masallaci suna da wani tsari, wato a kowane lokacin azumi, akan yi tambayoyi dangane da addini ga 'yan wannan masallaci. Wanda idan mutum ya samu nasarar samba da amsa daidai, to fa wannan ranar gaba ɗaya gidansa za a sha ruwa. To a cikin wannan lamari ne sai ya kasance cewa shi dai ladan a koda yaushe aka san kama masa tambaya baya amsawa daidai. Mai girma ladan, wato ainihin za ka iya gaya mana farillan alwala guda nawa ne? To, farillan alwala kowa dai ya sani guda 60 ne. Haka dai wannan abu ya ta zagayawa ana tsallake shi har dai aka zo ranar 28 ga azumi. Kuma waɗannan tambayoyi akan yi su ne dangane da Kur'ani da hadisi. Amma duk da haka dai ladan ya kasa amsawa. Wato ainihin mai girma ladan, wani lakabi ne mutanen Makka suke ainihin kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da shi? Suna kiransa da Annur. Wannan lafiya kuwa haka da yake ta anta yasa cikin cakwakiya ba gautawa. Ya kasa amsawa gashi su kuma malamai masu masa tambayoyin suna jin kunya a bisa hakan. Hakan yasa suka yanke wata shawara domin a gimtse wannan cakwakiya. Ina ga menene zai hana mu yi masa tambaya mai matukar sauki domin ya samu wannan garaɓasa na ladan ciyarwa kafin wannan wata ya kare. Wato a gaskiya wannan shawara ta ta bayar da ma'ana sosai. Shikenan daga nan ne aka sake zama aka sa ladan a gaba. Aka yi masa wata tambaya kamar haka. Wani abu ne wato ainihin bi ma'ana wanda ake lahiya da shi, yana da wato ainihin ƙaho kuma fari da shi. Menene wannan halitta? Kifi ne. Subhanallah. Hakan ya sa malaman suka hada baki a lokaci guda. Yana fara ƙaho kuma lahiya ake yi da shi. Sai ya kada baki ya ce, Oh, bera ne. sai suka fahimci da tsiya a cikin lamarin nasa, sai kuwa suka ce, Masha Allah, wa tafa wa ladan yau ne kai kike da wannan ladan. Alhamdulillah ladan ya samu ne. Ku tashi mu tafi. Wato ainihin sai mu je gidan ladan. ai kuwa ladan yana jin haka sai ya zabura. Ku dakata. Bera fa nace ba rago ba. La, ku ji fada ma tuntun wannan bawan Allah wasu ke yake. To Allah shi kyauta. Wannan gajeren labari da kuka saurara ya zo mana ne daga Ibrahim Salisu Nasir. Kuma da fatan kun ji daɗin wannan gajeren labari.